Durkash murucin kan dutse baka fito ba sai da ka shirya zakaran gwajin dafi sarari mai kare gudun doki kaga mai fada da cikawa mai hannun rubuta alheri rana mai raba kowa aiki hantsi leka gidan kowa kaga gamji mai inuwa ga nasa kuma yi wa bako matashi na matasa kaga mai dubun alheri ina kuke mutan birni da na ƙauye nesa ta zo kusa honorable Nuhu Baba Hassan matashi na matasa haziki masanin makamar aiki taka a lafiya mutan guji ba siyan nagari mai da kuɗi gida ina kuke matasa da 'yan mata ku zo domin sauya hali domin ceto al'ummarmu daga cikin garari. Nuhu Baba Hassan alherin Allah ta kai maka sakon kira gare ka domin zuwa dan wakiltar mu a matakin tarayya da maturu gujiba gulani tarmuwa domin kawo sauya hali matashi na matasa kaga mai tausayi da jinkan al'umma mai kishin al'umman garinsa da na kewaye ina kake honorable Baba Hassan muna neman ka taka da lafiya kaga cancantacce a cikin tsarin mulki na yau matashi na matasa zanna Soloma of Gujiba dawisu mai kyan ado ina gwanin wani ganawa ina kuke al'ummar gari na kira gare ku domin kawo sauya hali don ceton al'ummar mu daga cikin gararin dimokuraɗiyyar siyasa na 'yan kama karya. Sako gare ku dubbin al'umman jama'a mu yi tanadin katin zaben mu domin zaben ra'ayin mu domin mu dirje. Honorable Nuhu Baba Hassan alheri ne mu yi zabi gare shi domin zai kawo mana sauya hali domin samu a cikin tsari domin kyautata mu'amalar mu da kyautata alakar mu na yau da kullum. Kuri'ar mu yancin mu wannan sako ne ta musamman daga dubbin al'umman Tarmuwa Gujiba Gulani da Maturu zuwa gare ka haziki masanin makamar aiki jajirtacce cancantacce a tsarin mulkin yau. Honorable Nuhu Baba Hassan zanna Soloma of Gujiba.